Aha. To. Yeah. Arewa is bleeding, jini yana kwarara. Allah ka kawo mana dauki nan arewa tamu. Kana gani abin da yau ake cikin kasar mu. Kuka gare ka muka kawo sauki rabu bamu. Ni na yi tawassali da annabin ka manzon mu. To ta ina ne zana fara dan abin da yawa. A tsaida zubar jini nan arewa ne fatan mu. Masu kisa namu yau ta kanku za mu fara. Me yasa ka wanga aiki karkace lalura? Baka da tsoron Allah ni zani so ka gyara. Wanga mummunan aiki ne dan Allah ka daina. Kai ka sani wani ne yasa ka wanga aiki. Idan da hankali gurin ka dan uwa ya tinkin. Babu dan uwansa ko kwadansa an ka duba. Baya son wani jininsa ma ya kama harkar. Idan da hankali gurin ka ya maida ka dafa. Ya baka kwaya har da yan kudin da za su kare. Ka kashe su yan uwanka ka gama ya karka. Haka ne batun nawa kwarai idan ka duba. Mun fi so ku shirye don kun fi kusa gare mu. Kai talaka ni talaka mai ribar kashe mu. Komai nisan jifa a ƙasa za ta dawo. Wallahi kun gama da mu kanku za su dawo. In ka ga tsama juji ya gama yayinsa. Ruwa cikin cokali ya ishe ka wanka. Amma idan da hankali gurin ka za ka gane. Sarakuna da malamai zan so kuma ku duba. Kuna gani ana kashe 'ya'yanku ko ku tanka? To me kuke nufi saraki ko ko ba ruwanku? Amma akwai na kirki na san babu yadda za su. Mi addu'a gare su rabbana ya karfafe su. Sannan ya ba su sa'a kuma ya ba su kima. Sannan ya ba su karfi. Sannan ya ba su dama ta yadda za a gyara. Wuta ce ta kama arewa ba a san kashe ta. Masu alhakin kashe ta ne ke kara fetur. To wai yau ya zami? Addu'a ko zami? Allahu ka shirye su. Idan ko ba su shiryuwa Allah ya maganin su. Wallahi kai abin idan ka duba da mamaki. Rayuwa ta yan arewa ce haram gare su. Inda ya fi ko ina zama kalo kasar mu. A yau ana ake ta tsirtuwar jini ku duba. Ana zubar gado na kawuna babu dalili. Ko so kuke mu kare? To rabbana ka kare. Su ko ka sa su gane dan shine fatan mu. Duk mai hali irin wannan to san bashi da da'a. Kuma kun sa akwai Allah sannan akwai hisabi. Amma dukan mu zamu koma gun sai ya tashe mu. Sai ka san me zaka ce sannan ka kare kanka. Ko baka san Allahu ka sani da wanda ya ka. Rabbana ka shirye mu dukan mu mun rabauta. Dan BM naku dan kazanan duku nan ne zamu bar ku. Wakar mai dogon zango ce ku fahimta. Ana ta magani na kaba kai na kara katu. To tsaron a baki ne san babu hakika. Jami'an tsaron mu wasu na gana da kishi. Sun yi rantsuwa da Allah ne ya sa su duba. Da dan gari ake cin duk gari idan ka duba. Ku buɗe hannuwanku mi addu'a gare su. Allahu ka shirye mu. Tsare da iyayenmu, tsare mana matanmu. Ka tsare yayanmu, tsare mana yayyanmu. Ka tsare kannanmu, tsare da masoyanmu. Ka tsare dukkanin yan uwa gare mu. Yan kudin da yan arewa rabbana ka kare. Ka tsare bala'in dukan cikin kasar mu. To nan ne zan bar ku ni yan B-boy. Kanin sunusu naku ne dan katsinan duku. Mai kaunar daha, mai son ƴaƴansa har jikokinsa. Dan gari na baki yawa masu son kaɗaha cikin katsinan duku. To addu'ar da na yi rabbana ka karbe ta.